Assalamu alaikum, barkanku da masu sauraro, sannunku da jimurin sake kasancewa da mu. A labaran namu ne kuwa za mu tattauna game da Raunin dan wasa Akan Gundogan da kuma matakin da Barca za ta ɗauka game da alƙalin wasa, musamman ma Catin da aka bi wa dan wasa Roque wanda Barca ta ɗauka ƙara game da lamarin, da kuma matakin da coach Xabi Hernandez ya ɗauka game da gyaran ƙungiya. Amma kuma kafin mu shiga, dan Allah ka dore ka muna liking ka mana subscribing domin muna buƙatar hakan. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona sun yi amfani da lambobin su a shafukan sada zumunta a daren Asabar don mayar da martani ga sabon wasan da dan wasa Andreas Christensen yayi. Wannan ya zo ne bayan mai tsaron bayan Andreas Christensen ya burge a sabon matsayi da aka saka shi a wannan wasa. Ba shakka kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta dawo ta kalla cikin kwarewa tare da fatan lashe gasar La Liga bayan da suka doke kungiyar kwallon kafa ta Deportivo Alaves da ci 3-1. Inda dan wasa Robert Lewandowski shi ya fara daura Barca gaba inda ya ci kwallo ta kafan dan wasa Akan Gundogan. Kafin daga bisani shi ma Akan Gundogan ya zo ɗaro nashi bayan da dan wasa Pedri ya taimaka masa. An samu fargaba a rabi na biyu bayan da dan wasa samu Mourinho inda ya farke kwallo daya wa kungiyar kwallon kafa ta Deportivo Alaves. Kafin kuma daga bisani dan wasa Roque ya zo ya ɗaro nashi wanda hakan ya tabbatar da samun dukkanin maki 3 na wannan wasa. Amma kuma magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da yawa sun zabi su shiga cikin nuni da aka yi wa dan wasa Andreas Christensen a matsayin sabon gabatarwa, kuma da yawa sun bayyana cewa wannan ita ce matsalar kungiyar ta dade take fuskanta. Dan wasa Christensen dan kasar Denmark ya samu damar burgewa a sabon rawar ganin da ya taka a matsayin sabon dan wasan tsakiya, kuma a bayyane yake mutane da yawa suna da ra'ayin cewa matakin da aka yi na saka dan wasa Andreas Christensen a tsakiya ya kasance babban ci gaba, saboda ya yantar da yan wasan tsakiya da ba su damar su taka rawar gani yadda ya kamata, kamar irin su dan wasa Frenkie de Jong da kuma babba dan wasa Akan Gundogan. A yayin da magoya baya da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan sabon tsarin, inda wannan ya ce good, can see the advantage already, if we stick by it will be great for the rest of the season and the UCL. Manufarsa nan shine da kyau, na ga fa'idar hakan. Idan aka ci gaba da wannan tsarin zai yi kyau a kakar da ta rage. Goal and assist, the moment they send Christensen into midfield they give Gundogan the freedom to be close to the opponent goal and it is playing off. Kwallaye da kuma taimakawa, da kuma lokacin da aka aika dan wasa Andreas Christensen zuwa tsakiya ya ba wa dan wasa Akan Gundogan damar shakatawa, har yana iya zuwa kusa da abokan hamayya sannan kuma ya cimma. Christensen is doing what Romeo was meant to do. He doesn't have to be flashy, just efficient, keep simple, keep tackling, cover the space, and the less we know you exist. Definitely less is more kind of thing. Solid audition so far. Dan wasa Andreas Christensen yana yin abin da ake nufin dan wasa Romeo zai yi. Ba dole bane Christensen ya kasance mai kwalliya, kawai ana buƙatan ingancin shi ya ci gaba da kasancewa da sauki. Ana buƙatan shi ya ci gaba da rufe sarari. Christensen at defensive midfield is clear positive, not because of the player himself, but because of the liberating consistency it has on the interior and the first to nothing is none other than Gundogan. Just open a wide range of the pattern to use occupy space. Inda ya ce Christensen a matsayin dan wasan tsakiya tabbas ya dace, ba wai kawai saboda dan wasan da kansa ba, amma saboda sakamakon inci da ya bayar. Kuma wanda ya fara lura da farko ba wani bane face Gundogan, inda ya bude kewayen dan amfani da mallake sarari. Har shi ma kocin kungiyar kwallon kafa mu ta Barcelona Xabi Hernandez ya bada haske game da jin daɗin dan wasan tsakiya wato Akan Gundogan. Dan wasa Akan Gundogan kamar yadda na faɗa a baya, inda ya taka rawar gani ya zira kwallo kuma ya taimaka aka zira kwallo a raga. B ya kasance abin damuwa lokacin da aka farfado a rabi na biyu, inda aka kalla dan wasa Akan Gundogan an tilasta shi domin ya fice a cikin fili a bisa rauni da ya ji. A bisa wannan al'amarin da kuma coach Xabi Hernandez ya ci gaba da bayyana cewa tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester City bai ji rauni ba, inda ya kara da cewa babu raunuka a yau, in ji dan Spain din. Dan wasa Akan Gundogan ya bugu a baya amma ba coach Xabi din da ya kara da cewa na mai gurbin Pedri ne saboda ya gaji. Na sako dan wasa Fermin Lopez ne domin samar da karin 'yan kafafu ga kungiyar. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun daura sabon bidiyo akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai. A daren Asabar ne babban koci Xabi Hernandez ya tabbatar da cewa kungiyarsa ta Barcelona na shirin ɗaukar karar jan kati da aka bai wa dan wasa Roque a karawar da suka yi da Deportivo Alaves a yammacin Asabar. Da dan wasan aka ba shi katin gargadi sau biyu a wannan wasan, amma na biyun na ɗaya daga cikin mafi munin shawarar da alƙalin wasa ya yanke a kakar wasa ta bana. Ga abin da coach Xabi Hernandez ya yi bayani bayan hakan a wani furucin shi da inda ya ce za mu ɗauka kara kan jan kati da aka bai wa dan wasa Roque saboda wani kuskure ne da alƙalin wasa ya yi, kamar yadda coach din
ya shaida manema labarai, inda ya kara da cewa korar tasa bata dace ba. Dan wasa Victor Roque ya ba mu zurfin ciki kuma ya zura kwallo a raga. Bana bukatar na ce komai, kun riga da kun gani cewa ana yawan ce mana muna biyan alƙalan wasa. Gaskiya abin da nake yawan ji kenan. Abin da nake bukata a nan shine kawai su bar mu yi takara, kuma ba zan ƙara yin magana game da alƙalan wasa ba. Sannan ku kashe ni, amma me zan ce sai dai na faɗi gaskiya. Kamar yadda na faɗa a baya, dan wasa Victor ya zura ƙwallo a raga inda suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves da ci 3-1. Yanzu dai bari kawai mu yi fatar fahimtar juna, kuma mu magantu a comment section game da jan kati da aka bai wa dan wasa Victor. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.